toma. Wallahi sorry ga NPA muke jira yace yana hanya shikenan uga ba wani bari mu jira din kawai ba wani wai wani can din nan mu ga sarkan nan Allah ya ji uga zarci kai ga dinnan duk wani yau da wannan karwa sun ci nan duk wani Allah ya biya ga dare su dan je sanar da san ko amma duk wani sun shi nawa eh a ba za ka za ka kun zan ba eh ku ke komai ba ba da ba ni ba wannan shi ya ce sai ko sallama ta charge yoga Dokin zan mai yake so, dokin ɗauko akwatin nan. An gawa, an nan ya kama akwatin. Kowa sai ya zo gure da ya hana a zo da shi na kuma. Normal. Kuma zo ku zo da mai kukan zo. Mu kun ga dai ƴan uwanku ne abokanku ne kuma abin da ya kawo mu wurin nan kungiya ce mai zaman kanta mai fadakar da al'umma kan rajin zaman lafiya da cigaban ƙasar nan yanda ƴan siyasa suke amfani da wannan lokacin suke bi suna lalata matasa suna sa su suna yin shaye-shaye suna ba su kuɗi don su tozartar da mutane shi ne muka zo mun ɗan yi muku nasiha ta kaice da wannan abun ƴan uwanku ne za ku samu a wajen saboda haka ga wannan ɗan uwana ne abokin tafiya ta ne shi ma zai faɗa kuma karfa ku manta cewa duk wurin zaɓen nan iyayenku ne da ƴan uwanku dai muke ba ku shawara ta kaice ku yi zaɓen ku koma gefe ku saurari sakamako yanzu ku dan Allah wannan me wannan ji makamai ji abubuwa mutane duk su zo su sa ku ku ta hayyacin ku ku ringa yi ma ƴan uwanku da dangin ku rashin mutunci dan girman Allah ku saurara ku taje wannan abun ku tuna gobe kiyama Allah ta'ala zai tashe ku duk wannan abun da kai ana recording din shi zubar da makamai zubar da makamai yawa Assalamu alaikum. Ya Allah, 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 ya